rayuwar duniya. zuciya nake jin ke umma inda da ke kai a'a roja an yanka ta tashi kaza kenan idan lafita ba gware ne wayar da aka ba batula an sace ta kuma ka san da ruda na gaya ma an sace waya ka neman dariya kai tunanin ban ji me kace ba ne wanda ya ɗauki wayan nake wa dariya amariya saboda yana tsaka da amfani da jin daɗin wayar zamu je mu miƙa hannu mu ce ba mu aban mu ya kare nan an kai ta yani ya saci kawai sai mu je mu ce ba mu tsafi za a yi komai ba wani batun tsafi wayar da na siya wa batula iphone ce ba kamar sauran wayoyin hannu ba ce in dai wanda ya siya ba filla zai da ita ya raba sassan a duniya gaba ɗaya ba za mu je har yanda take mu da abanmu tarakin za a yi kwarai ma kuwa ni ne ma da kaina zan yi wannan tula roja fa dan ɗauko kwalin hai roja Salamu alaikum. Ba kowa ne a gida? Oh, ni ina can ina ta tunani da fargaba da damuwa su suna nan suna baccin su. Au. Mama? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum assalam. Mama kina shan bacci. Naja kina shan yawo. Mama yawon fa na dole ne fa. To me ya dole a ciki? Har yanzu ba a ga kishiyata ba fa. Au. Shi ya sanya kike son ni ma kada in yi baccin saboda take matsalar? A'a, wai ina nufin in gaya miki ina cikin damuwa. To ni ma so kike in shiga cikin damuwar kenan. Ki taya mu dai da addu'a kawai. Naja, ikon Allah. Ke duk matan duniya su ne wa mazajen su asiri su mallake su. Naja ke kishiya ce ta mallake ki. Ba haka bane karki ce haka. Matan nan mama tana da haƙuri kuma tana da kirki tana da mutunci. Kinga, tunda dai ba ke aka sace ba wannan magana kwata-kwata ki bata bani ba ita nake son a yi ba. Mama karki ce haka. Wannan fa gobara ce daga daji. Maganinta sai Allah. Allah kuma zai kawo mana marka na ruwa ya wanke mana ita ga baki ɗayanta.
saboda haka ne kin ga ba wannan fa magana nake so mu yi ba, ina so mu yi magana ne akan maganar auren Ibrahim. An sa masa ranar aure. A'a to ki ce yaya Roja za a angwanci. Kwarai da gaske. To shi yasa nake son in ji me kika fara tanadi. Au mama me na tada fa kike cewa? Me kika tanada? Mama kin san halin fa da muke ciki. Kina ganin ibtila'in da yazo ya fada mana. Kuma amma kina tambaya wai me na tanada? Iye, Naja. Hankalinki sarai kuwa? Yanzu fi sabilillahi Naja, saboda shi Roja shi baki damu da shi ba Ibrahim ko? Wato kina ta yawo a gari neman kuɗi. Ki je ki kai wa yanki da nafin su sako miki kishi yake, amma bikin dan uwanki ba ki da shi ko? Mama fa a gani na fa ta fi shi ba bukata fa. Ta fi shi bukatar kuɗin nan. Tsakani da Allah ita tana can tana hannun wayancin mutanen ko ba a san halin da take ciki ba. Ai ya kamata a ce duk hanyar da za a bi a kunkunga a karɓo ta an bi. Shi ko wannan fa taron biki ne ba. Lalle ne sai an yi taron? Shi ba da kuɗin da zan baki gaskiya mama. Shi ba cikin wani halin yake ba? Shi ba bawan Allah bane, bawanki ne? Bawanki ne? Dan uwanki ne fa Ibrahim fa. An rojeje na. Wallahi na ki fita daga ido na. Gaskiya mama ni ba ni da kuɗi. Za ki yi su. Wallahi za ki yi su, baki isa ba wallahi. Wallahi baki isa ba. Can banza zancen wofi. Yala malama kama hanya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akramakallahu. Mun taka. Lafiya. Lafiya kalau. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya jama'a. Kwana biyu. Lafiya kalau aran ma. Mun taka kamar ba kai ba. Wallahi ya malam. Na fahimci ba ni da gata ne. Duk abubuwan da ne a baya rashin gata ne. Ka roƙa mun Allah ya yafe mu. To a gaskiya malamin taka. Shi tuba yana da sharuɗa guda uku wanda addinin musulunci ta gindaya, sai wannan sharuɗan sun tabbata sannan wannan tuban zai zama ingantacce. Da farko ka ƙudurce a cikin zuciyarka, da farko ka yi nadama a bisa abin duk da ka aikata a baya, in ka tuna ka ji ina munana maka, ina musguna maka a ranka. Sannan na biyu ka ƙudurce a zuciyarka akan cewa ba za ka sake koma aikata wani zunubi ba irin wanda ka aikata ko kuma waninsa. Sannan kuma ka ɗauka cewa har iya ƙarshen rayuwarka wannan zunubin da ma waninsa to ka yi sallama da shi. To idan haka ta faru ana raja'in cewa Allah Ubangiji zai waiwaye ka ya gafarta maka abin da ka aikata a baya kuma ka koma wajensa kana salamun salam. Mun gode wa Allah Ubangiji ya shirye mu gabaki daya kamar inda ya shirye ka. Halifa ma Allah ya shirye shi. Amin ya malam, amin ya malam. Allah ya shirye shi. Da Allah a taya mu da addu'a malam. Na gode sosai. Ci gaba mana da addu'a. Wai fa nace an baki wayan nan? A'a bai kawo ba. Ni dama na san ai ƙarya ne. Kawai sata ce ta saci sata. Ban gane ba. Ai dama ba so nake yi, ba sai kin gane ba kawai. Ni dai na gaya miki. A cikin gidan nan ina a matsayi na uwa a gare ki. Kuma har kullum ba zan daina baki shawara ba. Idan kika sake kika auri Roja sai kin yi babban nadama a cikin rayuwarki. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi. Halima, me yake gaya mata ne? Ca ne mata sun dace ita da Roja. Allah ya bar ƙauna. Abin da nake ce mata kenan. Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka saki ka kone duka bakinka, yarda ka ɗauka Ke, na faji abin da ke gaya mata. Ko baki ji ba, nace na faji abin da ke gaya mata. Au, to kuma da ka ji kake son maimaita in ba ta baki na? Ai na ɗauka
ba za ki ji kunyata ba, za ki sake maimaita abin da kika faɗa mata akan idona. In ka ce in maimaita sai in maimaita, ai ba wani abu bane. Wai ke Halima, ya kamata fa ki rika bin yarinya nan da kalamai masu kyau. Ki rika binta da kalmomin da ya dace, ba irin wannan kalmomin da suke fitowa daga bakin ki ba. Da nayi me? Abu baki ma san me kika yi ba? Baki ma san abin da kika yi ba ko? To bari in gaya miki. Bar ganin baki kika tsuna kika haife ta ba. Amma ko babu komai idan da mutuntaka da mutunci, ai ƴata ce. Yanzu ni yarki da kika shigo min da ita gida a matsayin agola, daidai da rana ɗaya na taɓa nuna wani saɓani ko wani bambanci tsakaninsu. In kin ga nayi wani abu to hali ne ya saba. Amma ke ko da yaushe ki rika kallon ƴata, kina gaya mata magana, kina faɗa mata munanan maganganu. Ni dai shawara ce ba zan fasa ba da ita a cikin gidan nan ba. Idan har kana son neman wa ka daraja da mutunci, to Roja bai cancanci ta aure shi ba. Sai ki faɗa gaskiya? Idan da ke kina son a riga ɗaukan shawararki, to da kin duba Allah. Duk lokacin da zaki yi magana ki riga faɗar magana ta gaskiya. Amma yanzu ke ba abun kunya bane ba. Kin gama ɓata wa yarinya miji. Na fito da yake ke ba kya tsoron Allah tunda ba ganin sa ake ba. Ni kike gani ko? Ni kike gani? Kina ga yadda nake ɗaukan bokitin shiga ban ɗaki in yi wanka in fito in canza wannan riga, shi yasa kika rena ni. To in kin rena ni ba ni kika rena ba. Kuma ni da ke mu zuba mu gani, akwai abin fa da nake kallo. Ba dan wannan abin nake kallo ba da tuni ba wannan labarin ake ba. Ki kiyayen wallahi tallahi ki kiyaye ni. Kuma ke bari ma mu tambaye ki. Ke da kike surutun tarbiyya. Ke ita ce da ke? Inda tarbiyya ce da ke, ai da yarki ba ta biyo halinki ba. Duk unguwan nan ki gaya min wacce ake Allah wadare da ita in ba ki ba. Kin bi kin ɓata yarinya, kin lalata yarinya. Can ɗin ma ina jin abin da ya sa aka sako ki kenan. Dama Bahaushe ya faɗa ya ce in ka ga godiya da igiya to kar ka yi saurin hawa, ka fara sanin wata kayar. To ni wallahi baki saki ka da ni ba. Wallahi duk yanda zaki ka da ni yanda ka san buzu haka nake, zan san yanda zan makalkale na rantse da girman Allah. Wallahi da a ce ni ban san ma kaddaran ma da ta sa ma na aure ka ba. Kaddara? Saboda mijina babu abin da baya min. A wiki san kaddara ba? To kaddarar ba komai bane, Allah ne. Shine kaddarar haduwa ta da ki. Idan kuma kin gaji da wannan kaddarar ta zama da ni, ga hanya nan wajen road. Wallahi ba inda zani. Okay, so ina son ka faɗa mun yadda ka gane an yi garkuwa da matarka. Abinda nake nufi, ta wace hanya ka san sun yi garkuwa da ita? Ranka daɗe, ta waya suka sanar da ni. Kenan akwai abubuwan da ka rage baka faɗa min gaba ɗaya ba kenan. Akwai abubuwan da ka ɓoye baka buɗe su na san su ba. Ranka daɗe, wallahi ni kwarjini kake mu ranka daɗe. Allah. Wallahi labai ni kwarjini kake mu wallahi labai. To wannan ba magana kwarjini bane. Ya kamata ka fito da bayanan nan ka yi su ɗaya bayan ɗaya. Sai ta wannan hanyar ne zan iya gano bakin zara. Kai fa ma'aikaci ne, ka san yadda ake bincike. To idan ka ɓoye wani abu ta za a iya ganowa ne bincike akan lamarinka. Look da Allah, jadda. Kaman bayani dalla-dalla da zangani. Ranka daɗe, ni kamar yadda na gaya ma ɗin nan, ina zaune ranka daɗe bayan mun ɗan yi sa'insa da matata sai ta tafi unguwa, kawai sai aka mun waya. Kai ban gane ya aka yi ba, ban sani ba, don me isa za ku yi min haka? Aba Kalibo me ya faru? Ban gane me ya faru ba. Ai ko menene ya faru, ku kun fi ni sanin menene ya faru.
kamar yaya kana wasu maganganu ban gane ba, ka fito fili ga me yake ni. Yaya fi sabilillahi kawai daga magana saboda kawai na ce muku menene na ce muku ina so in dan ji dare kaɗan kuma kawai sai a je sai a kai min daren kuma ya wuce ma mizani. Ya buyo me aka maka? To me kuka bani? Ban gane me aka baka ba. Ka san yar abace iya ne kai ma kawai abin da aka saba sha ita aka baka ba wani abu bane ba fa. Ai tafi karfin wannan kawai bari in gaya maka. Ita ce mana. Wallahi tafi karfin wannan. Ita ce dai abin da aka saba sha yau da gobe, ita ce dai ba wani abu bane ba. Habib sai da kuka sa malam ya fara gani na mutumin kirki, an fara ɗauka ta mutumin kirki a gida. Yanzu malam rannan ha alƙawari ya mun ya ce zai siyo min ishimawi da fiƙiyu da ahalari da diwane. Kaga dalla da kata kai fa gaba daya tun daga lokacin da ka je kai shirman waka akan wannan yarinya shikenan ji inda ga mutane ka dinga musu auka da Allah. Ha ba. Okay. Wato wakan ma shirme ne. To gashi nan kawai da dinga ga mutane ka dinga musu auka. Ka san shirme mahaukaci kenan fa ignore mahaukaci kenan. Ni yanzu abin da nake tambayar ka shine guda daya. Za ka gaya min me kuka haɗa min ko menene ko kuma yaya sai mun samu saɓani da kai. To za ka gaya min gaskiya ko sai na ci bakin ka. Amakin kali yake haka. Ban gane ya haka ba. Yake haka. Yake haka ma kake. Yake haka ya ƙuri mai haka. To kaga tsaya da ka ta duk abin ba zai kai ga haka ba ka gane. Baka san wani abu ba. Labaran? Uwar adashi kenan. Komai da ruwanki kenan. Me kuma ya kawo kenan wajen? Ai dama inna Zainab yar uwata ce. Mun hada dangantaka da ita. Amma ban shina ba kuwa. An banda abunka. Ai can unguwan kuma aure ne ya kai ne ba da hanka ba za ka san ni a can ba. Haka ne. Bare kuwa. To dama kai ne da cinje mai arziki da inna Zainab take gaya mun. Zainab ta sami wani miji za ta yi. Ni ne nan. Ikon Allah. Ni ne nan. Amma fa ba labaran din wancan da kika sani bane. Amma Saratu kawata ta sani kuwa. A'a, Saratu bata shina ba. Kuma ina da zuwa. Rike nan. Rike. Kai. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na son Saratu ta sani. Na gaya miki ba na son ta sani. Yawwa. Ba wanda zai ci. Yawwa. Kai ai maganan kuɗi ai ba wasa. Ka ma san wani abu guda ɗaya? Talla kai sauri mutumi na. Gani nan. So kace kai ka ina bata lokaci. Dan uwa. Mu tafi ina ga yama ba zama ba ta yin no time. To ai naga sai murmushi kake. Ba zan dare. Sai ka ce wanda ya sha nitric Ba oxide. nitric oxide na shaka ba, shakar alaji ce. Kai annan zamanin mutum iba ka gida su kutun. Ai ka fi karfin gida a wajen alaji kai ma balla ba. Kuma banda abinka. Ayan ka karshe na ne ya gama ta ne alaji. Kakka wani damu. Ayyuwa kai ne. Kai gida ba duk kita marmarata sai ta kwalla ta kama ni. Allah ya kara alajin ku lafiya da arziki. Amin. Na daina ba shi wuta. Allah yadda zan ba za mu kara ba shi wuta ni da kai ba. Kai yanzu kuma? Ya ci gaba da sani na a matsayin halar da ladan akwan a tashi ma zan warware mazare da ababa. Wai ka faɗa mai da abin da ke ciki? Kana zaluntar mai taimakon ka ba kai nasara ba. Shi isa nake so ta sanadiya ta hankulla aure kai aure. To ai gashi. Ga abun nima ne abun alkhairi. Zamantakewa ta da mai gidanku. Ni gashi nan ai zaitunan har yanzu. Ni na san me zan daidaita sabgar ka kai da ita Allah yadda. Mu je dai mu dawo. Mu tafi in shiga ga takardu can ga na karbe kin ga takardun na banki malan kai san adana su saboda gudun kura. Kome ba mutum. Kamun alƙawarin haka? In Allah da mana da zan daidaita. Ina dawowa na maka alƙawari. Zan shiga aikin trekking din wayan nan. A yau in dawo. Ina cikin mazan budi na manta da wayan mu je mu ta sai ai mu je. Allah da manzon Allah shi kenan mutum ba shi da wani yanayi da za ka samu mafita in Allah da Allah
ai in ka ji kas din nan lawai ai na ji kamar abar ake bukin kasan sai na tuna rawar dajiyar lawai amma gaskiya ranka ne wannan kitan na fasan suna da rabuwar imani top yalla bai ina imani anan mara iri na ranka da ya ɗebin wannan miliyoyin kuɗi kuma a ce da imani idan da ba su da imani a tunan sun kashe matarka dan ba zai yiwu a ce ka ce za ka ba su 50,000 suna neman miliyan 4 ka ce su bata ba to yanzu ranka ya daɗe miliyan 50 ɗin nan da na ce zan ba su Allah ya taimake ka yalla bai ƙarya zan musu ita nake ganin nake da ita kuma ita ma sai an yi cuku-cuku yalla bai ta haɗu haba jidda wallahi ranka daɗe kuma ba ɗan sanda ba to ranka daɗe in mun yi wani abu a ce mun canza layi kuma irin wannan ta zo ranka daɗe a dinga a ranka daɗe kaga idan sun ƙara kiranka to ranka daɗe ka faɗa musu za ka ba su miliyan 2 ranka daɗe na zan samu miliyan 2 za ka samu ai ba samu za ka yi ba to ka ce musu za ka ba su miliyan 2 idan suka takura ka ce za ka ba su miliyan 1 ka bi su a hankali za su yadda ranka daɗe inda nake ɗin nan kar ka mun musu sai yes sir yes sir za a duba sa a gode sa yanzu kawata kina nufin Yunus ne siya miki wannan waya dai san da kaina ba zan siya wannan wayan ba lalle kawata kina lokaci kin san menene sai kin fada ni ma zan takura ma wannan sabon saurayin nawa ya siya min irin ta sai kawata kar ki takura wa bawan Allah abin da ya kamata ki fara faɗa ma kanki kenan kafin ki takura mai Yunus ya siya miki wannan waya to gara ma ki bani kai in ci gaba da sauraron wannan magana da kike na fahimci mijinki taurin kan bala'i ne da shi to amma da mu yake zancen kira na gaba da zamu mai za mu gaya mai cewar ya tanadi linkafanin da zai binne ki ana nufin kashe ni za ku yi kenan ba za mu kashe ki ba amma ki sani jinya ko yunwa wataƙila ta kashe ki ware ma kuwa dan Allah ku bani magani magani nan asibiti ne ba abin da za mu iya miki domin mijinki ya hana mu kuɗi saboda haka ta ɓangaren za mu yi ƙoƙari mu ga bayanki domin baki da wani amfani a gunmu banza aikin gobe ba ta biyowa ga ina kofar gidan roja ina jin ka dan Allah kai sauri ka ba abin da kake kunnan ka aba ko kashin hannun ka za ka yi sai aka hai roje na batula za ta soshale a gidan nan Allah nake gaya ma ai gidan yayi ba laifi za a soshale batula za ta shoshale nake faɗa maka na san gidan nan sai an ajiye katon gare bari in shiga cikin gidan gari gane nan dai a kofar gidan ne Masha Allah roja batula
kyau nake faɗa maka. Wallahi ina baka labari. Ai na so a ce tare muke a Lagos din nan. A'a kai ma ka san yanzu me zai kai ni Lagos inda har na ba ta so. Da tana so na tafi da samu albarka. Allah go? Ko ba ta so. Ba ta so ne zai kai ni Lagos. Wallahi Mustapha na yi misin ɗinka a Lagos ba. To ya za a yi ai ka san komai sai tana ƙara mu tafi mana. Ina zuwa mana. Hello? Wallahi kwana biyu fa ina ta san maɗini da ke Safiya, amma kin san ba na son zo ƙofar gidanku saboda babanki. Yanzu wai? Ok, to ni yanzu gashi ina ta kusa da layin mu zan ƙarasa gida ne. To shi kenan ina jiran ki. Amma dai Safiya ba zuwa za ta yi ba. Zuwa za ta yi kaɗan jira ta ku gaisa mana Mustapha. To ni kaga tafiya ta ni ka san ba zan iya zaman jira wannan shiriri ta tako ba. Wai ina zaka je kaɗan jira ta zo min kwana biyu fa ba ku gaisa da ita ba tana tambayar. In tsaya anan? Allah ba zan tsaya ba. Kawai idan ta zo gaishe ta. Mustapha ne tafiya gai? Kai na shiga uku yanzu ya ake so ne in banda ba na so umar musu ina zan yi wani maganar miliyan 3 ina zan samu wata miliyan 3 ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum ke kuma daga ina kike? Gidanmu na je. Wa kike ga da zaki je gidan naku? Au. Ashe ba tambaya ake yi ko? Ke ne yake ga wannan maganar? Kaga ba wannan ba. Yanzu ya magana hada kudin nan. Wai ke ni nake auren ki ko ke kike aure na ne? Kike bani wannan comment din. To dan na tambaye ka wani ci gaba aka samu? An samu ci gaban mai haƙar rijiya. Ban gaya na mai haƙar rijiya ba. DPO ne ya kira ni. Ya ga idan kuma mutanen nan sun kira ni mu daidaita a miliyan 4. Ya saka ni ina mamaki. Ko a ina ya koyi aikin dan sanda? Sha kawai. To ka sani ko bin diddigin su zai yi? Malam wa zai tuna. Na'am. Ya kike ya aiki? Lafiya kalau. To da kyau. Dama ina so na dan yi magana. Okay. To ina jin ki zai tuna ya kai. Anas ne yake yi min abubuwan da suke sawa ina jin kunya. No. Baki fahimce shi bane ba. Na fahimce shi yana zolaya na. Amma duk ba waɗannan bane suka fi damuna. Abubuwan da yake yi min waɗanda ba su kamata a ce yayi ba. No. Baki gane ba ne, zan gaya maki gaskiya yanzu. Na fata za kin yadda da ni. Ya. Su magana ta gaskiya. Anas da gaske yana son ki. So kuma? Sosai mako. Mutumin da duk duniya ba wanda ya tsina sama da ni? Ko gittawa na yi zai ji kamar ya yi amai? Wanda shara ma ta fi ni muhimmanci a gurinsa? Ka bari mana. No. Baki fahimta ba ne ba. Har kullum ita rayuwa idan dai ba zai rika tsayawa daidai inda Allah ya ajiye shi. Bai wulakanta kanshi da kwadayi ko son ana abu ba. Lalle Allah zai taimake shi wajen kare mutuncinsa. So magana ta domin Allah kin gade tun da kika zo gidan nan. In wani abu za a yi wanda za a ci zarafin ki ban taba bari ba. Ko ba ka bane ba. Haka ne. So wannan karan ma da na gano cutar da ke ko zai kowa ne ba zan bari ba. So amma magana ta domin Allah da gaske na san ki ba kuma san wasa kowa ne ba. Amma kana ganin Anas ba zai cutar da ni ba? In Allah yadda ba zai cutar da ki ba. Da gaske nake gaya miki. Amma ki tunani sai ki gwada shi. Kin fahimta? To sai an jima zai tuna. To.
ikon Allah. Yes, waya ta dawo, aiki ya yi kyau. Ina ganin dai Samira ki bari mu dan ƙara kwana biyu tukun. Amma kamar zuwa yaushe kenan? Bari mu gan dai zuwa kwana biyu haka. To shikenan ba damuwa, Allah ya kai mu. Amin amin. Dama zuwa nayi na ce bari in ganka kwana biyu ba mu haɗu ba. Allah? Ka amma na ji daɗi sosai ba. Na ji daɗin zuwan nan, ni ma ai kwana biyun ban ganki ba. Lafiya kuwa? Wannan karin ba zan ƙara yadda na sakaci da renin wayan da gayan na yake mun. Wa kenan? Alhaji. Amin, ya garin? Abdullah. Mutuniyar kwana biyu. Wala lafiya kalau. Masha Allah. Amin, zuwa ne zan wuce sai na hango. Sai na ga ya kamata yau na zo ne amfani da damar baka hakuri akan abin da ya faru ni da kai a gaban mutuniyar. Da Allah kai hakuri Amin, sharrin shedan ne. Kuma insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Wannan dan alajin sabon dan alajin ne ba wanda ka sani da ba. Ni da kai tamkar abokanai miki. Da haka kai hakuri Amin da Allah. Mutuniyar a taya ni ba Amin hakuri mana. Ba damuwa ya hakura ai. Ba komai da Alhaji. Albishirinka Amin. Ni dan Alhaji daga yau na maka alƙawarin na tattara inawa a wajen Safiya. Na ban maka Safiya kuma Allah ya nuna min rana auren. Babu komai abokina, rayuwa kenan. Ana jira na barin karasa. Mutuniyar a gaida su mama. Na gode. Mai cuta ta hasada zai wahalta. Ka gan shi kaman ba shi ba? To, ni ma dai shine Samira abin yake bani mamaki. Anya babu yaudara a cikin lamuran bawan Allah na. Gaskiya da alamu dai babu yaudara a ciki, da gaske yake maka. Ko? Abokina, ka gani fa gaba ɗaya fa na tsorata fa da lamarin nan fa. Ka ga matan nan fa ba ta lafiya, kafa ta fita mutu ba. To in ta mutu ai ba mu kashe ta ba, kawai lokacin ta ne, ka kwantar da hankalinka ka daina tsoro. Ai dole ji tsoro. Yanzu in ta zo ta mutu ya zamu da gawar. Yanda zamu yi da gawar kawai hullar da gawar zamu mu kira mijin mu gaya mai inda gawar take je ya dauke ta kawai shikenan fa. A bai kamata mu yi haka. A ai yanda suka dandana mana bakin ciki maka sha wahala su ma mun dandana mai sun ji a ransu. Ai bai kamata mu yi haka ba, ya kamata dai mu nemo da wata dabara da gaskiya. Kaga ni ban da wata mafita da ta wuce wannan, in kaga za ka yi to in ba za ka yi ba ka gaya min. To shikenan. To kuma ba matsala, za mu san dai tunanin da dai kamata. Shine yanzu kana ji mai sauri mu je mu san mu fara shirye-shirye akan abin nan kawai saboda kan lokaci ya ƙure mana. To ba matsala. Mu je kawai. Shikenan. Anas. Kai ne? Na'am, yau kai ne a gidan? Kwarai ko yau ni ne a gidan ku. Yau sanin da zuwa, ya aiki ya kwana biyu. Lafiya kalau. Badan ba ka ruwa. A zauna. Ba wannan ne ka ni ba. Ashe wayan ma hannun na gida ta faɗo. Wayar taku? Kwarai kuwa. Wace waya ce taku? Wannan wayar ta ninki ta muci. Har gida aka shiga aka je aka ɗauki wannan wayar. Taku ce? Kamar ya taku ce? Kaga Yunus ne sai kamun wayar. Satar ta aka yi. Ban gane wayar ka ba, sata kuma? Har gida aka shiga aka je aka ɗauko wayar nan. Kin gani ai ko? Tracking internet. A nan kuma tiraka ta tsaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ya Yunus zai min haka? Sa'adatu, wannan matsalar ki ce ke da Yunus. Za ku warware a bakku daga baya. Kin san me nake so da ke? Salin alin ki dawo min da wayannan. Ni kuma zan miki abu guda daya. Zan manta da cewar wai zuwa akai dan hali aka kawo miki wannan wayar. Kin gane me nake nufi? Na gane. Ta miki kyau ne kike jujjuya ta? Ina neman alfarma ɗaya ka bari da Allah ya cire sim card ɗina da memory. Ke? Zaituna? Zaituna! Sai magana nake taimaki hankalinki baya kaina? Wallahi ina kaina ne yake ciwo. Kanki ne yake ciwo? Allah ya sa kan naki ne yake ciwo. Da na kwana biyun nan al'amarinki sai a hankali. Ba komai inna. Allah sa shi ne kawai. Wai ke me kaki gidana? Zuwa ne mu shirya kawata. Mu shirya? Wallahi ina jin baki da hankali. Allah. Allah uwar dace ina jin kanki yana motsi. Ki dauke ni, ki kai ni police station wajen yan sanda duk yadda muke da ke. A garkame ni a wurin na sauro ya ci ubana san ransa. Sannan yanzu ki lallabo ki zo gidana ki ce ki zo mu shirya. Anya. Dama labari na zo miki da dumi-dumi sa? Tun da kin ce ba kya so, bari ki ga in tashi in tafiya. A kin ga labari. Wani irin labari? To ban tukuici. Ban kuɗi tukuna sai na baki labari. Ba ki rabo da abin dariya. Ki gaya min in Allah ya yarda ina samun kuɗi. Zan kira ki in baki. To tunda kika ci haka, bari na tashi na tafi. In kin shirya kin samu kuɗin sai ki nemo ni in zan baki labarin. A'a. Kan mu yi haka da ke. Ki bani in sha da Allah. Zan baki kuɗin. To dan gyara zaman ki tukuna saboda in na baki labarin ban sa wani yanayi zaki shiga ba. Ina jin ki.